Amo ayda ma za jama na enta lo ne isa mu je su ayi karke hira ku sai ne shi ku tsiro karke wuda da na bije dia ko kon Nigeria ni karke ma da Allah ta di kwa ta da ko ka da Thank you.
Thank you.
Gobana ganin ka abun da me yanzu nan na zo da su ci ban da su